جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هداه جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور a matsayina na shugaban matasa shugaban 'yan amin na Najeriya gaba daya dogarin da na je wa'azi da ni da jama'ata yana daga cikin abin da nake jawo hankalinsu cewa kada wani magidanci ya ci zarafin iyalinsa domin ko mu a koyarwar addinin musulunci haramun ne ba daidai ba ne ba ma mace ba ko da tsakanin mutum da mutum wannan mutumin nan ko addinin ku daya mutumin nan ko ba addinin ku daya ba haramun ne ka cutar da shi mu a tsarinmu na musulunci to balle a ce matar da ka je ka aura kuma ba wai kawai ka ganta a hanya ne ka ɗauko ta ba fa a'a sai da aka bi wasu wato aka bi duk process aka bi wasu hanyoyi na ma'ana ka ganta kana so har iyayenta suka ji labari har iyayenta suka amince za su aure maka ita ma ta amince tana son ka ba wai an yi auren nan akan kiyayya bane kana so tana so aka yi auren nan to yanzu me zai taso a ce ba za ka tausaya mata ba يحث خطى تراه لذاك يحث خطى kuma sannan yanayin rayuwa ko ka fita baka samu kuɗin cefa ne ba ko ka fita wani abu ya bata maka rai ko sun bata maka rai a waje shikenan kuma dan jahilci sai ka zo ka huce takaicinka akan iyalinka ba daidai bane matsalar shine rashin karatu kwarai yanzu ma ai inda ka lura a wajen da aka bani dama in yi jawabi abin da na shigar kenan na ce to ba wai kadai mu zo mu zauna ne a wannan waje mu ce mun dauki nauyin mu je mu wayar da kan jama'a al'umma mu ba a'a har ma mu kafa makarantu wannan makaranta ne na koyar da haƙƙin aure akan namiji ya sani a koyar da shi kafin ya auren kamar yadda mai hadari yake faɗa wala hilu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukmullahi fihi bai halatta ba musulmi ya aikata wani abu sai ya san hukuncin Allah ko me yi kuwa musamman ma maganar auren nan saboda bai halatta ka yi aure ba a matsayin garin musulmi dole ka san hukuncin Allah akai har ma wai alal ulama a yi rinka tambayar malamai shin yaya zan yi auren nan in kamar yadda Allah ya ce fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun ku tambayi wanda suka sani in ba ku sani ba kafin kai auren ka tambayi waɗanda suka san auren su koyar da kai shi yasa na ba da shawari wa mahalarta taro cewa da wanda suka zo daga nesa da wanda mu muka zo a nan kusa kowannen mai je bude makaranta wannan makaranta ne na matasa 'yan mata makaranta ne na matasa maza makaranta ne na zaurawa mata makaranta ne na zaurawa maza ku zo mu koyar da ku haƙoƙin da Allah ya ɗora muku da kuma koyarwar manzon Allah akan maganar haƙƙin aure in aka koyar da su kafin su yi auren to lalle in mutum ya yi auren ya san abin da ke kansa kuma ya sani cewa dan ya fita ya nemi kuɗin cefane bai samu ba ko ya nemi cefane bai samu ba ba ita ta hana ba ita matan nan ta fi ka son ka samo don ku ci don ba za ka ci kai kaɗai za ku ci tare ne kuma sannan za ta ci ƴaƴanta za ta ci ƴaƴan kuma ana kai da ita za su ci to za ka ta fi ka son ka samu